Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai suna Arewa. A yau zan nuna muku ne wani bidiyo mai amfani wanda na san mutane da yawa suna neman bidiyo akan abin ba su samu ba. Bidiyon ne yana magana ne akan yadda ake sauke bidiyo daga Facebook zuwa kan wayanka. Yanzu za mu nuna yadda ake yi. Mataki na farko shine zan hau kan Facebook ɗina. A Facebook ɗina na hau. Yanzu ina cikin Facebook ɗina zan shiga wajen bidiyoyi. Na shiga wajen bidiyoyin danna ɗan alama ɗigo ukun nan na kan bidiyon da nake so. Ya nuno sai danna copy link ɗin nan. Kun ga ya nuna link copy ba? Sai in fita in je in shiga SnapTube. Ba lallai sai SnapTube ba. Masu Vidmate ma za su iya bin wannan hanyar da muka bi, duk sakamako ɗaya zai bayar. Sai in danna download ɗin nan, zai nuna min wannan abu, sai in danna download. Sai mu jira shi ya buɗe. Kun ga ya ɗauko bidiyon, sai mu danna wannan ɗan ƙaramin download ɗin a kai. Yawwa, zai nuna mana mu zaɓi nauyin abu. Ni na saba ɗaukan 720 nan ne. Shikenan. Kada ku manta ku yi subscribing wa channel ɗina, ku danna ƙararrawa don kowa ya amfana, kuma ku yi liking, ku tura bidiyon ga 'yan uwa don kowa ya amfana.